bande jaga jaga bande yama yama bande kata kata sai Yar'adua bande jaga jaga bande yama yama bande kata kata sai Yar'adua gata nan ku jama'a duku taso ku jitta jama'a waye bawan Allah Yar'adua Allah ja zamanin ka babana ya fita can garin ka sana ma har ya gwamnan garin ka sana ma yanzu shine oga kwata kwata dan Allah duku tafa wa Yar'adua yayi aiki Yar'adua yayi aiki ya fito garin ka sana Yar'adua yayi aiki Yar'adua yayi aiki Yar'adua yayi aiki duban kasar Najeriya Yar'adua kana aiki na gaba yayi gaba na baya sai labari Umaru kai bara bande jaga jaga bande yama yama bande kata kata sai Yar'adua bande jaga jaga bande yama yama bande kata kata sai Yar'adua ga kanan shugaban Najeriya kuma kawo ya san bawan Allah duk musan cewa zaka aikata wa Najeriya alkawari ne fa malamai suna tama addu'a ya Najeriya suna kaunanka saboda haka za mu ci gaba har mu daga Najeriya sama Umaru na gode ci gaba Umaru Assalamu alaikum Najeriya. Na gaishe ku gabaki daya. Ga kasar mu Najeriya mai alfarma da arziki. Allah ya kyautata mana da ya bamu lafiyayye mai hankali. Daga shigowarsa ga nasarar cin kwallon World Cup, Najeriya ta karbe ta hannu biyu. Shine wanda ya nuna wa duniya kafin ya shiga gwamnati cewar shi mai arziki ne mai niyyar gyaran Najeriya ba mai niyyar sata ba. Ranka ya dade baba. Allah ya saka maka da alkhairi. Jama'a ku zo mu haɗa kanmu. Mu taimaka masa mu mai da ƙasar mu Najeriya yanda ya kamata ƙasa mai cika da arziki da alfarma Allah ya taimake mu amin summa amin ban manta ba Eedris wai ka bugo mai waya